Salamu alaikum yan uwa, da fatan kowa ya tashi lafiya. To alhamdulillahi account dina ya dawo hannuna yanzu, za a ci gaba daga inda aka dora kuma insha Allahu. Na gode wa dukkanin waɗanda suka taya ni sharing don gudun kada a samu matsala a je a yi abin da bai kamata ba. Na gode sosai. Idan kuma sun ƙara kwamishe ni, to zan sanar da jama'a. Ku yi haƙuri, na san ba bari na za su yi ba, za su ci gaba da ƙoƙarin ta hanyar da za su ga cewa sun yi abin da suna ganin shine abin da zai dakatar da ni daga motsi. So in sun sake kwamishewa zan sanar da jama'a. Ina yin haka ne ba don komai ba, saboda gudun kada a je a zalunci wani ko a postin abin da zai jawo min matsala ko ya jawo wa addini na matsala. Ina gudun haka ne, shi yasa nake sanar da ku da za a iya karɓa domin